shehi da muridin sa muna mu ba kamar sasharu ma aru zauna ka harbe kowa na da mai gidan sa shehi da muridin sa muna mu ba kamar sasharu ma aru zauna ka harbe zauna dai dai sharifi ya ma'aru fil karni ya rabbu muhammadu sarkin sibilal da zaidu yau ma nazo majidu karen sharrin mai kaidu in ya ganni ya nemi ya gudu in kai sako a sako cikin sako basu an kare ba amincin dai aminci karau sarkin halacci shugaban da zo da yanci shi ya kare mana mutunci ika saziri a gidan sa ka kaf da sahabbai yan arifta sauna dai dai sharifi ya ma'arufin karni shakti jali da kai na fada jiya ni dan na nazara in yes najera ya sharu kabir dan faira ya sharu ma'aru abin nufi da bukata a da ku na saba ya fatima fatimar mu gaskiya albashi kara ba mu a kuma yi magana ku ji mu mu da fatima an kasan mu da fatiman za a bar mu da bazarta muke rawar mu har wasu su kwaikwaye mu wasu kuma su zage mu da me ya bude masu zagi mun casa gyadar mu ta yi saba kowa na da mai gidansa shehi da muridinsa muna mu ba kamar sashen mu baro da wada ta harbe assalamu alaikum sibi ma'arufi ainul muradi mai sai ta kolo da gardi maganar ka tana da dadi ga masoyi haje nishadi ga min kira tana da bauri ga daci ko basu dandana ba jirgin sama kayi bunji kake ta gari da daji ka ratsa jiki da hanji zuciya kai mata taji sidi kai ba kai da geji sidi kai ni anan da can din karatun bazan masa fassara ba sauna dai dai sharifi ya ma'arufin karni ya mai girma a girma ya masu isa da kima ma'arufi kai na kama rike ni kafin na suma komai nawa na sakar ma sai da zauna dide ka harbe makiya ba za su yi nasara ba ya daga imamu haidar dan fatima daga tutar kai magana ka daga muryar a cikin san ka ba mu yin dar mun ba ka jiki da fatar sai da babu maza gaban ka ni fa bazan koya gaskiya ba kowa na da mai gidansa shehi da muridinsa muna mu ba kamar sashar mu baro da wada ta harbe kaka dai dai sharifi jikan ahmad nazifi ya muhammad ma'arufi harshen ka yana da kaifi hanyan ka yana da zurfi zahirin ga da madanin ka na fatima ne mahaifiyarka ya ma'arufin karni dan uwa ga imam husaini tun kafin na zo ka sani ba na sauran ajini sirrin yabo kai ka bani mahajubai ku kara kaimi tsarkin ku ba zai rasa asali ba sauna dai dai sharifi ya ma'arufin karni ya ji kan mahamudu dodan tawagar ya zidu kasa su gudu sayyadu mai karya shirin yahudu burcin ka kamar aradu ka ci ka basu ka ci yamma ina ne baka kai fatima ba ya mai rawanin sarauta daga fadar na nabinta ka rusa shirin magauta sun bi ka cikin kagauta maganar ka da kadda hanta sir gyara zama ka harbe ba ai maka gejin masai ba kowa na da mai gidansa shehi da muridinsa muna mu ba kamar sashar baro da wada ta harbe kai kira mun bi ka sibi ka ba mu zuma da garni mun sha mun kara kauɗi tafiya da gwani da daɗi dan baya bari ka faɗi ka tare nan ka tare can har yau baka bari yin gargaɗi ba ya mai magana ga umma dalle lamma asuma a gidan ku kana da kima mai karnin fadar rahima mai karnin fadar a'imma
koman kana sai ya dane Fatima ce ke maka caji kowa na da mai gidansa shehi da muridinsa muna mu ba kamar sa sharuma rudo na ka harbe sidinan zanta ka burki kuma ba ranar siloki ayyukanka ji kan ma'aiki go yanzu dai na ci yaki na yabo gun sai da zaki mai tarwa tsama siraki ƴaƴan haihuwar awaki alasa in samu loki Fatima tai min niliki ita cari albash adam zo da kaina yau zan baka maki ita cari albash adam zo da kaina yau zan baka maki ta ce min albash adam zo da kaina yau zan baka maki da maru filkarni ma